Assalamu alaikum everyone and welcome to another episode of English Hausa classes or Hausa English classes on integrated literature. Darasinmu na yau shine sautin sh da kuma j. Yau ma sauti zami. So bari mu ga ya sautukan nan suke a English sannan kuma ya ake samun su in an ga kalma mai spelling kaza za a sa mata wannan sautin sh ko na j wani ake yi ya ake yi. So sauti na farko sai aka ce unlike the sh sound, which can frequently occur at the beginning, middle, and end of words, j mainly occurs in the middle of words. Shi yawanci wannan sound din j an fi samun shi a tsakiyar kalmomi, amma akan samu shi a farkon kalma. The few cases where j occurs at the beginning or end are in words borrowed from French language, that is, words of French origin. So yadda kuka sani turanci shi yare ne wanda yawanci yana da are-aren kalmomi, ya aro kalmomi daga yarurruka da yawa. Yawancin kalmomin turanci an aro su daga wa'insu yarukan ne. So shi wannan sound din din nan kaman tafiyan jirgi haka. Sauti ne wanda an same shi a kalmomin turanci, yawanci za ga kalmomi ne wanda aka aro daga Faransanci. Sai aka ce ga examples na an kawo. So ga sunan na farko gigolo, genre, jig. Wannan ba gigolo bane, wannan ba genre bane, ba kuma genre bane. A'a, sautin ba kaman J bane. Ba kaman J bane, shi kamar J ne amma kuma shi yana da inda yake, akwai inda iska ke fita. Da idan ka ce J, to iskan da ta fito za ta tsaya. In ka ce J, in ka lura cewa iskan ta fito sai kuma ta tsaya a lokaci daya. Kaman J ko ka ko ta, wannan iskan tana tsayawa, tana datsewa. Amma misali sautuka kaman sautin S ko sautin F, su zaka ga iskan ya tafi ne ba inda aka datsa iskan. To shi ma wannan sautin kaman sautin J ne amma kuma iskan ba a datse shi ba. Shine sautin. So genre, jig. So ga sauran examples: barrage, rouge, beige, prestige, camouflage, garage. Wannan garage ne, su sun rubuta shi a matsayin garage, a'a, garage. So shine haka ake pronouncing wa'insu kalmomin masu letter G wanda aka aro daga French amma in dai kalmar turanci ne mai letter G ba ta ɗauka wannan sound din. Amma in dai ka ji ta ɗauka wannan sound din, to ka tabbata cewa an aro ta ne daga Faransanci ita wannan kalma. Sai aka ce ita wannan sound din j yawanci ana samun ta a tsakiyar kalmomi, in the middle of words, as in the following examples: collision. To in ka lura nan wannan SION din naka samu sautin collision. To akwai formula a nan. Idan kalma ta kare da SION amma a bayan S din vowel ne. Idan bayan S din vowel ne, to tana daukan wannan sautin na j, collision. Misali ga kuma wani decision, erosion, vision. So in ka lura duka wannan kalmomin kafin SION din vowel aka samu. So in dai ka kalma a haka ta kare da SION kuma bayan S din ko kuma in ce abin da ya zo kafin S vowel ne, to tana daukan wannan sautin. To haka ita ma SURE. In kalma ta kare da SURE kuma bayanta ita ma abin da ya zo kafin S din vowel ne, to shi ma yana ɗauka wannan sound din. Misali leisure, ba leisure bane, leisure. Pleasure, kun gani? Pleasure. To sai kuma akan samu irin wannan kalmomin wanda su kuma ba su da formula, kawai dai su haka ake faɗin su. Misali ga nan usual. Sai aka ɗan gargaɗe ka, aka ɗan ma gargaɗe, aka ce be careful so that you do not confuse sh with j as some learners do. Dama akwai wanda zaka ga misali wannan za su ce vision, ko erosion. Kaga sun ɗauko kuma sautin SH ko sautin sh sun ɗaura. So yanzu sai aka ce ga kuma spelling the sh and j sound. The sound sh can be represented in words by different spells. So yanzu za a shiga ɗayan sound din na sh. To shi wannan sound din dama mai sauki ne. Ana samun shi a SH. In aka duk
shi a turanci ma duk wani kalma sh, duk wani kalma mai duk inda kaga sh a farko ne, a tsakiya ne, a ƙarshe ne, yana ɗaukan wannan sautin sh, yana ɗaukan sautin sh. Ba kamar wa'insu yaruka ba ne, misali larabci, shi idan s da h suka haɗu ba lallai ne a haɗa su ba ma a haɗa su. Misali idan sinun da ha'un suka haɗu ko da ha'un suka haɗu, adama ba za a haɗa su ba. Misali fusha, wanda bai san larabci ba in ya karanta kalmar fusha in aka rubuta turanci, misali ga nan, shi zai ce fusha amma kuma fusha ake cewa. So amma a turanci in sh suka haɗu kawai wannan kalmar shi ne kawai zai ɗauka. Ana samu ma a s ɗin takan zo amma kuma takan ɗauka sautin sh kamar sure. To shi ma dai wannan ba formula gaskiya, babu formula da za ka gane kawai ga yadda ake faɗin sh ko s. Tana zuwa kuma a double s, shi ma wannan ba kawai shi ba, amma kamar da muka bayani a baya, idan double s ya zo da sion, s ne ion, amma a bayan shi consonant. Wannan s ɗin ba ta bace important, kasancewanta consonant, saboda ba s kaɗai ba ne. In dai consonant ya zo sannan sion, to shi ma yana ɗauka wannan sautin na sh. Misali shi ga nan fission ɗin nan yana ɗaukan sautin sh. Tension shi ma yana ɗaukan wannan sautin na sh. To sai c, shi ma c babu formula gaskiya, babu formula. Ci crucial, shi ma gaskiya akwai inda ci ɗin idan ta zo ba lallai ta ɗauka wannan sautin ba. Sai ch, to shi ma nan ba koyaushe ba ne, ya danganta. Wani lokaci ch in ta zo to za ta ɗauka ch, wanda ba shi ba ne wannan sautin. Wani lokaci kuma ga nan za ta ɗauka sh. So wannan akan same su ne haka, akan samu wannan sautin a cikin wa'insu kalmomi masu wannan combination ɗin. ti ma haka ba lallai ne ya zama koyaushe ba, amma tion shi wannan kullum zai ɗauka sh inda t ne, ko consonant ne ya zo ba kafin shi, ko vowel ne ya zo, inda t ne tion zai ɗauka wannan sautin. Sai anxious, shi wannan ba ma koyaushe ba ne gaskiya, ba koyaushe ba ne ake samun x ta zama sh, ba koyaushe ba ne, sai a kalmomi 'yan kaɗan. To sai aka ɗan kawo 'yansu formuloli aka ce note the following guide for the pronunciation of sh and j. Number 1, sai aka ce shi wannan sh, sautin sh ɗin nan, aka ce is the usual sound of ti or ci, amma ana samun shi ne a kalmomin da suke da ti da ci, amma idan kuma ƙarshen su on ne, on ko al, ko kuma al ɗin dai. Idan aka samu ci, ƙarshen kalma ya zo da cial ko cion ko tion, to suna ɗaukan wannan sautin sh. Misali position, providential, special. So wannan ɗan formula ne aka ɗan bada, suna ɗaukan wannan sautin na sh. Har ila kuma aka ce shi kan pronunciation ɗin ssion is sh or simply shin, as in session, passion, discussion. Gaba ɗaya abin da ake so a gaya ma, shi o ɗin nan ba a faɗin shi, o ɗin nan da ya zo ba za ka ce session ko passion ko discussion, a'a, wannan ba turanci ba ne. Wannan sound ɗin ake sawa, ga ta nan, wannan kama an juya i, ana kiranta shuwa. Ita sauti ce ta vowel amma gajeruwa ce sosai. Ita kawai kama a ne ɗan kaɗan, kawai kama a ne ko kawai session, passion, discussion. So ba aka faɗi o ɗin ba gaskiya, abin da ake nufi kenan a nan. Sai aka ci gaba aka ce sion, ƙarshen kalma mai sion after a vowel. To yanzu kuma idan sion ya zo bayan an samu, wannan na faɗa a baya, bayan an samu vowel is usually realized as j or simply to yadda abu da aka rubuta j da j in respect of the final n. Shi ma
saboda n din ba ka faɗi o din ba, abin da ake nufi kenan. Ba za ka faɗi o din ba, za ka mai da shi kawai je ba jo ba. Ba ka ce erosion ko ka ce decision, a'a, sai ka ce diffusion, ka ce diffusion ko cohesion, a'a, cohesion, confusion. So o din ba a faɗinta, abin da ake nufi kenan shi ma. Sai aka ci gaba aka ce if however SION occurs after R, L, or N, it is pronounced as shin. Abin da na faɗa ne a baya, idan SION ya zo bayan an kawo consonant ko R ko L ko N, to zai ɗauka sh. As in station, bai kamata a kawo station ba, ai saboda SION ake magana. Compulsion, promotion, wannan ma dai bai kamata a kawo shi nan ba, wannan kuskure ne. Amma dai abin da yake muhimmi cewa idan aka samu consonant sannan kuma SION, to zai ɗauka wannan sautin sh. To sai aka ce kuma shi wannan sautin j is the usual sound of S in words that end with SURE. Ma'ana idan kalmar ta zo da SURE bayan akwai vowel, daga vowel sai SURE, to ta ɗauka wannan sautin yadda na faɗa a baya. Pleasure, measure. So haka ne. Akwai kuma pressure ai double S ne. To za ka ji mutane suna yawan cewa pressure. Wannan ai kwata-kwata kuskure ne, pressure, a'a. Da dai kamar a ce S guda ɗaya ne sai URE, to sai a ce pressure. To amma tun da S biyu ne, pressure ake cewa. Pressure ba pressure ba kuma. So formulan ƙarshe aka ce sautin J ana samun shi a cikin wannan kalmomin kamar casual, camouflage, mirage. To kun ga ainihin ba su kawo muku formula ba. Saboda akwai wanda su ba su da formula wadda ake gane cewa wannan sautin za a sa, saboda kawai su haka suke kalmomin. Amma kamar yadda muka faɗa a baya, wa'insu saboda an aro su ne daga wani yare, shine shi yasa suke ɗaukar wannan sautin, especially idan ka ga letter G. In ka ga letter G amma kuma yana ɗaukar wannan sautin, to yawanci ba kalman turanci ba ne, kalman faransanci ne ko wani yaren kuma. To sai aka kawo exercise. Aka ce from the words letter A to D, choose the word that has the same sound as the one on the line. So kalman da za a kawo kalmomi ko wani question za a yi underlining wa'insu letters. To wannan sound ɗin shi za ka duba cikin options ɗin nan wacce kalma ce ke da irin wannan sautin. Na farko aka ce shoe. To A, stomach, babu. B, usual, babu sh. C, pronunciation akwai. D, division, babu. C ne answer. Number 2, usual, j. Special, babu. Mission, babu. Should, babu. Casual, akwai casual. So D ne answer. Number 3, mash. Shoes, akwai. Confusion, erosion, decision. A ne answer. Number 4, diffusion. Digression, measure. Digression, babu. Measure, akwai. Addition, babu. Bush, babu. Measure shine answer. Last one, seizure. To kun ga nan Z ma ta zo da wannan sautin. So in dai kuka lura, Z din tana da similar pattern da SURE amma kuma da vowel. An samu vowel, an samu Z da URE. To shi ma yana ɗaukar wannan sautin. Sun manta can ba su kawo ba. Akwai kalmomi kamar azure kala ne kamar blue haka. To azure yana ɗaukan wannan sautin, ba azure ba ne, azure ne shi ma. So idan Z ta zo da kamar SURE, ta ma tana ɗaukan wannan j sound ɗin. So wannan seizure ne. So mustache, babu. Razor, babu. Prestige, akwai. Marshall, babu. So C ne answer. Prestige. So insha Allah ya kawo mu ƙarshen wannan darasi, sai kuma darasinmu na gaba insha Allah. Za ku yi subscribing
sannan kuma ku sharing da especially Hausa speaking community, wannan zai amfane su. Sai Allah ya kai mu.